Assalamu alaikum. Yau za mu yi magana kamar yadda za ka canja bayani na wani website. Duk website da kake so akwai yadda za ka iya canja bayani shi ka saka yadda kake so. Amma kuma wannan abin koyarwan ba wai za ka je kana gwada kowane site ka je ka canja bayanin su bane. Yanzu na ɗauki BBC ne saboda kamar site ne BBC wanda kowa ya riga ya san shi. Za mu yi darasi akan shi. Canjawa kamar magana na BBC hatsari ne gaskiya saboda kun san BBC popular side ne. Yawa to kamar yadda kuka gani yanzu na canja, kun san malamin ku tare Usman Dabo, kun gani na canja shi ina kun san malamin ku tare da Abdullahi Jafar daga Fantami. Yanzu kun ga na highlighting din rubutun da na canja, kun lura daga farko site din ba shi bane, duk wannan rubutun da na canja shi ne na jikin site din BBC. To yanzu kun ga wannan code da kuke gani na shiga, wannan code din shine site din da BBC ta yi programming din website din ta na wannan da kuke gani a bangaren hagu. To wannan rubutu da kuke ganin sa a ciki shine wanda BBC ta yi har ya zama wancan site da kuke gani. Duk wannan irin rubutun da kuke gani shi ake yin site da shi. Wannan shine wanda programmers ke kiran da shi HTML, CSS and JavaScript. Yanzu kamar yadda kuka na shiga cikin wani div ne. Wannan div din shine inda BBC ta je ta rubuta wannan sunanta, kun san malamin ku tare da waye ta gaba daya a nan ta rubuta shi. To ni kuma na shiga wajen ne ina so in gwada canja wani bayani, in gwada tsakaninawa wanda nake so bayanin ya kasance kenan. Amma kuma daman na gaya muku wannan ba karka ji kana yawan canjawa, kawai just kamar inside ɗinka ne ko wani abu ne kake so ka ɗan yi wasa da ya example ne kamar kai kan kana so ka yi wasa ko kuma da irin abokinka ko wani abu shine za ka yi aiki da wannan, amma ba wai za ka yi aiki da shi bane kamar ka je kana canjawa at anyhow. Wannan ba daidai bane. Yauwa to yanzu kamar ka ga na canja bayani, sun yi rubutu malam wani daga kaza, to na zo na canja shi na saka yana nake so wannan wajen ya kasance. To in na saka gama rubuta abin da nake so, kun ganshi duk na rubuta duk abin da na gama rubuta. In na rubuta shi duka zan je ni direct sai in yi saving nashi. In na yi saving nashi wannan rubutun zai zamo yanda na canja shi ba yanda su suka canja shi ba. Yawa kamar su saka date ɗazu sun kun ga sun saka date haka na canja date ɗin da suka saka. Sun yi posting ɗin wannan malamin ne ranar 28 ga watan Afrilu. To kin ga yanzu bayan na sai ba shi kun gani kun san malamin ku tare da wai Abdullahi Jabir daga Fantami. Kun wannan ne ya highlight rubutun shine rubutun da kawai na canja a cikin rubututtukan da suka yi. Sai kuma akwai inda ka kaman zan je ƙara muku highlighting nashi wannan an haifi gwani wani kun ga shi ne na canja na saka Abdullahi Jabir daga unguwar Fantami cikin birnin Gombe. To kun wannan rubutun duk ni na canja shi, duk ɗazu asalin post din ba haka yake ba. To yanda za ka iya canja bayanin kenan a takaice. Amma canja bayani na kamar yanzu kun ga URL din nan, URL site din kun ga na highlight din shi na tabbatar muku da wannan bayanin na BBC ne. Yawa kun ga kuma duk lokacin da ka shigo in ka taba div din zai nuna maka a wani div kake. Kun ga yanzu kamar in kun lura za ku ga wancan ta bangaren dama kun gani in na taba waje za ku ga shi ma yana yin kala, kamar yadda kalan code din yake za ku ga wajen shi ma yana yin kala. To wannan kalan da kake yana nuna ma kana div din kenan. Yanzu to kun ga asalin rubutun da nake goge wannan kun ga Sagir Sagir Usman Madabo ba. Yawa to kun ga yanzu na goge Sagir Usman Madabo ba dan gwada saving nashi za ku ga rubutu kun ga rubutun ya gogo. To yanzu rubutun ya gogo ba ko wani rubutu kenan. Yanzu sai in saka me nake so wannan wajen ya zo shi, sai in saka abin da nake so. Yanzu ba in saka Abdullahi Jabir. Yau kun ga na saka Abdullahi Jabir yanzu suka daga Fantami. Za ku ga wajen in ne saving din shi zai zamo kamar yadda na sanja zai zama sabon canjin nan ba. Yau kun ga daga Fantami zai zama sabon canjin nan. Yawa kuma wannan duka wannan yanzu ina HTML pad ne, akwai CSS pad yanzu kuke gani bangaren dama na can dungu bangaren daman nan shine. Yanzu ba an fitar da code din, yanzu in nayi canceling din code din za ku ga code din zai fita. Yau yanzu kun ga nayi canceling code kun ga yanzu